wato ko asirin ka ya tonu. menene ne na Kamar ya menene kai? Ina kudi na alƙawari nawa kake mun? kudi bani da kudi Daman kullum haka kake ce mun ai. Kullum haka kake ce mun. haka ne Bagwaran banza bagwaran wofi. Kai baka gama alfarmar da muke ma ba. what ni ne bagware Bagware bane kai. an wasan ne Ba wani Hausa yau ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka bani kuɗi na. Alƙawari na gaji da alƙawari. wasan ne adala ce ta yi wahayin talauci aka ma kawai ka bashi kuɗi kawai kudi bani da kudi Daman kullum haka kake ce mun ai. Kullum haka kake ce mun. Amma akwai wani abu guda ɗaya. Kana takamar kai ka zauna a cikin Hausawa kai shekara da shekaru ka fi mu jin Hausa. haka ne na zo na cikin Hausa wajen shekara na nawa cikin Hausa Sai ana magana ka ce kai ka ji Hausa. tsalle kai aka shimfiɗa Kano To yanzu Arewa yanzu abin da nake son da kai akwai wata kalmar Hausa da zaka gaya mana. In dai ka faɗa mana ita daidai shikenan na yafe ma 2000. Yawa ka gaya min. an yafe maka kwade ta mu mun zo na wajen shekara nawa cikin wannan Hausa ka ce dan gwaragon mai gangamin gaggauta gyaran gwargwanin guragu a guji kare mai meta dan gwaragon mai gangamin gaggauta gyaran gwangwanin guragu a gujin Ka fita kana faɗa haka ka fita. Na ma yafe ma kuɗin. Amma in baka faɗa ba billahi labi sai ka ya tsabga. Ka mun tsabga. sai an fyaɗe ka da ƙasa an take ma wuya haka ne bari fada muku dan gurgurun mai gurgurun gwargwarawa Kai dauka ka gware. Kai bagwariya ka gaya mai kai ka Na- ƙara na gaya yi mai. shiru. Kai ya ban kuɗi. sai ya baka mun ba ka gurgurun gwargwarawa Ba wani gurgurun ba. ko bari kajin ka ya fada gurgurun gwargwarawa ayo